So abincin da baru dai kamar yadda na yi muku bayanin zan kawo muku shi. In ka rike Basu gero da dawa, ita dawa da kake ganin ta farar dawa ai duniya ce in kana ba tantabara. Bari in dan zuba ta cikin wani abu ya nuna muku yadda faran ma irin wanda ya kamata ku rika siya masu. Kun dai gansu ga ta nan, za ku ga fara ga ta nan luka mai kyau irin da in ka je su ka zaɓa ka ce a baka fara mai kyau. Ka gani kamar irin wannan, bari ka gani, kun gani kamar irin wannan, kun ganta ko fara mai kyau. To irin su za ku je kuna cewa ba ku dawa kai da gero. In ka riƙe masu gero duniya ne, kada ka sake ba ka ba tantabarin ka gero. Ita kuma gyaɗa idan za ka ba tantabara ita ya zama na ce kada ka ba ta kowane lokaci. In dai don sha'awa za ka na kiwon tantabaru, ba kai don me ɗan kasuwa ba ne ba. In dai don sha'awa za ka na kiwon tantabaru, to ya zama na ce geron da za ka na ba ta gyaɗa da za ka na ba tantabararka, in don sha'awa za ka na kiwon tantabara, don in ka ba ta gyaɗa ba wani abu ne ba. Amma in dai kai mai kiwo ne, in dai kana ba su gyaɗa a koda yaushe, to shi yasa zai zama na mai ya musuwa har su zama ba sa haihuwa sosai. A gani shi gyaɗa tana ba tantabara problem sosai. Amma waɗannan haɗin kan duk wanda za ka cika ba su, ko ɗaya daga ciki, ko ka riƙa ba su dawa zalla ko gero zalla ko waken suya zalla ko waken suya, ko kuma ka musu yanayin kare kawai ya yi daidai. Yanayin abincin da yake wa dabba, yanayin kyan da za ta na yi da yanayin da ya gane, so ya yi daidai. Allah ya taimaka.